mutumin da zai ce yana son ya ga bayanka ko ya toshe maka wani hanyoyi ko wasu abin da kake bukata kasuwa, in kana yin 10,000 ka fita kaga kayi 100,000 a rana, in 100,000 kake yi ka samu miliyan 1 a rana, in miliyan 1 kake samu ka samu miliyan 10 a rana, in miliyan 10 kake so ka samu miliyan 100 a rana. Wa billahi aziz, idan zaka dauki wannan ayar sati ɗaya ka yi ta, za ka ga yadda rayuwarka za ta canja, harkokinka za su canja. In jari ne baka da shi za ka samu, in kwarjini ne baka samu za ka samu, kwastomominka ne sun gudu za su dawo, duk wata farin ciki muradi da ake bukata zai cika. To saboda haka ku biyo ni, zan gaya muku wannan addu'a ita ce na farko a duk safiya ko sallan asubahi ko kuma sallan azhar ko sallar la'asar ko kuma mangariba ko lishayi, duka wadda za a iya ɗauka ba. Amma wadda tafi ƙarfi shine ko asuba ko kuma bayan sallar lishayi. Akan iya yin ta, wannan tafi ƙarfi, in za a ɗauka za a iya ɗaukanta. Na farko shine za ka zo, za ka samu carbinka mai kwaya 101, shine za ka karanta a alanna shara kafa 33, izaja kafa 33, fatiya kafa 33. Kaga idan ka hada ya tashi 101. Idan ka yi gari ya waye, abinda Allah hore maka, ko sai ne, masa ne, siga ne, mai kwaya, duk abinda Allah hore maka za ka riga yin ta. Amma wallahi kasuwa za ka ga kasuwa fiye da kake tunani. Malam makiyinka sai ya zo ya sayi kaya a wurinka. Mutum malam in zai je ya so kayan da ya fi naka kyau, kana wannan addu'a sai an ga naka ne da kyau ba nashi bane, sai naka ya kare kafin ya bar nashi.